mutuwa zai iya zuwa mana a kowane lokaci. Shin ka san ina za ka mutu? Shin kin san ina za ki mutu? Me nake yi yayin da zan mutu? Aiki alkhairi ko na sharri? Shin ka san me zan tarar idan na mutu? Ina mai aikata laifi? Zan je wani wuri ne fa, inda ba beli, ba a ba da cin hanci, balle rashawa, ba batun waye ubana ko me na tara a duniya. In na tafi, ba wanda zai iya dawo da ni. Asali ma 'yan uwana su za su binne ni. Jama'a, yau fa na mutu. Ni da nake wa kaina wanka, gashi yau ni ake yi wa. Ni da nake fetsa wa kaina tulare irin wanda nake so, gashi yau wai fetsa mun ake. Ni da nake sa kaya kala-kala, gashi yau kala ɗaya ake samu. Ina gata na? Ni da nake hawa mota irin wanda nake so, wai yau ni ne a makara. Ni da na zo duniya ana annashuwa, ana dariya, gashi yau zan koma ana kuka. Ni da nake zama a babban gida, gashi yau a cikin ɗan ramin nan za a sani. Babu komai fa a ciki, iya jan ƙasa kawai nake gani. Ba fanka, ba AC, ba wutar lantarki, ba intanet, ba wanda zai ɗibe min kewa. Iyaka abin da na zo da shi, daga ni sai aikina. Ya Allah, duk wanda ya sharing wannan bidiyon ya yaɗa wa 'yan uwa musulmai, ya tunatar da shi lahira, Allah ka datar da shi duniya da lahira. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum. Ku yi mana subscribing kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.